yanzu an manta mana famfo a Kano. Ka shiga asibiti ga likitoci da duk abubuwan da ake bukata na rayuwa. To wannan tsari shi muka sa a gaba, kuma gashi ku kun fito kun nuna kan cewa kuna ta da wannan tsari 100%. Wannan lamari ba siyasa ba shi, ba magana ta siyasa ba, magana ce ta kishi. Magana kusan kwadon doki ba muke da Lagos a tsarin cigaban al'umma, a tsarin cigaban ƙasa, harkar lafiya, harkar sufuri, harkar ilimi, harkar noma, harkar masana'antu. Da an gaje su Bombay, su ina ne, su sharaɗa, ga kamfani nan har matan aure ma shiga kamfani sai su yi aiki sama. Amma yanzu lamari ya lalace, tsarin rayuwa ya zama wani abu daban, saɓanin abin da kusa ya da. Kuma ga Lagos kullum sai gaba take yi, kuma muna da duk wani abu da Allah yake ba wa al'ummarsa ta yadda za zama sun samu walwalar jin daɗi. Amma saboda shugabanci mara nagarta ya jawo mun koma baya. To wani ɗauko tsari an jawo ta tawaga babba wadda za ta kawo canji ga wannan tsari da za a dawo da nan ƙasa mai albarka, ƙasa mai ci gaba, ƙasa inda za a samu walwala, tsarin lafiya, ka shiga asibiti ka samu magani, ilimi, makarantu da kujeru da wajen karatu da malamai da sauransu, hanyoyi, tsarin ruwan sha. Yanzu an manta mana famfo a Kano. Ka shiga asibiti ga likitoci da duk abubuwan da ake bukata na rayuwa. To wannan tsari shi muka sa a gaba, kuma gashi ku kun fito kun nuna kan cewa kuna ta da wannan tsari 100%. Wannan lamari ba siyasa ba shi, ba magana ta siyasa ba, magana ce ta kishi, magana ce ta kan cewa ka tsaya akan al'ummanka. Wannan shi ne abin da ba sa gaba. Kuma gashi kun fito tun asuba, ba ma tun safe ba, tun asuba wani shiga cikin wannan tsari. To haka ake so. Wannan tabbatar muku insha Allah wani suna ta muci. Kuma nasarar ta samu waɗannan da kuka shigo tun asuba, ba tun safe ba, tun asuba, kan cewa kuna tare da al'umma da duk wani shi wannan tsari tare da al'umma. Kuma duk wani tsari za ka ɗauko an kai da Allah shi yake yi. Ka tattara hankalin ka tsaya akan gaskiya, to insha Allah kana tare da nasara. Mun yi haka a baya, ba su ɗaya ba su biyu ba su uku, inda muka tsaya akan gaskiya wani suna kai mu gaci. To kada a ji tsoro, kada a ji wani abu, tsari ne na ƙasa ma gaba.